da kai baba au alquran kawon mamaki waye rabo ka da gida eh kunje ne rabo da gida na ga hoda ki neman kudi kai ma ka taho eh saboda kai fitaren re ne baka ki zona ai ka san Allah baka ita ba sai dai ta koma cikin ka waye ka fonna da gurbin jan kallan da dai waye da ile herra me ka fonna da dau dai daga ran ka tigadi Allah ki da ta ko ya waye ka fonna da gurbin dan ya dau dai kada kwana kadara ce wallahi mutuwa la ilaha illallah balai inna ya ko hadish wayo Allah na ko sai inda dare ya maza ba ba ka ta sai inda dare ya ma ka sai ka fito ni da aka muni arbishira ba barki aka ce ni zan samu kundin kundin kuma shine za ka rena mutane hankali Allah kadi ya ki andali ko ya da ba magana da mutane kan ka san abin da kake kai ma kan niku kai ma niku alqur'ani yana zamu yanzu zamu da ya da ka tarasa ba ka da yaro